na san babu abin da za a yi a ce an maida da abubuwan da suka aka yi asarar su sai dai a tallafa a taimaka daidai gwargwado kusa da tafarki dama kullum mu abin da ke bukata kenan ya zama da kan cewa matasan mu yan Kano dama babban abin da aka samu da Kanawa shine daga addinin su kasuwanci to kuma duk wanda ya rungu kasuwanci ya dace a taimaka masa da ya shiga matsala a taimaka masa wanda ba so shine mukan matasa su da yawo ba sana'a da haka waɗanda suke da sana'a kuma ya zama da sun samu mishkila irin wannan abin da ya dace shine a taimaka musu wani yana kallon taimakon ba wai taimakon a baya miliyan kaza ko miliyan kaza ba ai abin da zai zama mai tasiri da haka ta ofishina za a furta tsari yanda za a bada kaya tunda kaya ne suka kone za mu bada kaya na wajen naira miliyan 200 wannan kaya za mu tattauna da shugabannin ga irin kakin da kuke su irin kayan za a samu sannan sai a baya sai a raba waɗanda wanda abin ya shafa bayan wannan tsaro yana da amfani kwarai da gaske Allah ya taimaka akwai wato police station nan kusa kuma kungiyar suke kula da tsaro ta wannan unguwar ta mun magana tana buƙatar mota to na yi kuma alƙawarin kan cewa ba su kuma zan sami Hilux wacce ta wannan kasuwanci ita Hilux din nan za ta zama takuci wacce za ta daga cikin haka za a samu babura guda 5 duk bayar saboda ba su ci wanda za ta zagayawa bayan haka security dai a saurara mana harkar tsaro tana buƙatar wato haske idan ba haske akwai matsala kuma ciyaman ya magana za mu ba da sola guda 1000 da kasuwan da kuma duka unguwan nan gabaki daya gada kuma za mu magana da ainihin wato ma'aikatan ayyuka za mu sa su ma mu gada wacce za ta kan amfani da saboda sauka harkar wato tsallaka titi insha Allah a maganar gate wato gate ba za mu yage ba saboda wannan kasuwa ta yan kasuwa ce ba ta kuma da bace da sauki ne a nan zai zama akwai matsala sai dai za mu zuwa da zaman lafiya saboda mallakar